dama na gaya muku akwai yadda ake yi koda ta Android ne, abu ne wanda ya fi komai sauki. Abin da kake da bukata dai a shi din ma dai koda kana da Google Chrome da shi kenan kawai ka gama, baka da bukatar komai bayan ita kawai. In ma baka da ita a ce to Opera taka ta zama update sosai. Abin da zaka yi kawai shine zaka shiga Opera in Google Chrome ɗinka, duk dai browser da kake da ita kawai. Da zarar ka shiga, abin da zaka yi sai ka zo ka nemi site din da na gaya muku na ɗazu. Ga nan smicta.net, zan sa shi a description ma. Ga nan smicta.net, zaka je kan next kawai. Kuma yadda riga muku da zarar ka neme shi already, ni gashi nan na riga da nayi zama user ne, shi yasa ya zama haka. To amma saboda ku gane gashi nan zan yi log out. Gashi nan zaka click din log out a sama. Da zarar ka yi log out ma'ana ka fita kenan, to a matsayin ka na wanda ya fara zuwa site din a ranar, sign up zaka nema. Gashi nan za ga rubutun ya canza zuwa ruwan toka, sai ka yi sign up. Da zarar ka bude gashi nan za ka buƙaci ka zaɓi username ɗinka, za ka sa password, za ka yi da typing ɗinta, sannan sai ka sa email ɗinka, za ka zaɓi age ɗinka, sannan country, sannan ga verification code nan su suke bayarwa kamar wannan ga nan 7267. to idan ka gama shine za su ƙara dawo da kai nan kuma sai ka yi sign off ɗinka, sai ka sa username ɗinka. ni gashi nan na sa nawa. Yawwa, okay, I mistake on my password. Gashi na sace my password is incorrect. Sorry. Yawa, to da zarar ka bude account din, abin da yake bukata shine kawai links za su zo da yawa. Idan ma Facebook ko kuma Gmail kake da bukata kai hacking, duk wanda kake bukata ga sunan suna zuwa kala sai ka zaba. To abin da zaka yi a ciki kawai mukaddara yanzu kawai Facebook za mu yi hacking. Idan ma ba Facebook ba, yanzu kawai mukaddara mu gwada da Gmail da muke so mu yi hacking, kawai zaka zabi link din ne. Kowanne akwai yare a ciki, akwai turanci, akwai larabci, duka dai yare different wanda kake da bukata. To mukaddara yanzu Gmail nake so za mu hacking, abin yana da sauki sosai. Bari dai mu jira system din ya loda. Yawa, ga Gmail ko ga English, zai yi select ɗinsa. da za ka tura mutum wannan zai tsammanin kamar website din Gmail ne, saboda idan ka kalli na Gmail na gaske da wannan za ka man ba su da ma wata mararraba in ba link din ka duba a sama ba. If you are not well professional ma ba za ka gane da wani bambanci ba. Me ake da bukata yanzu za ka sa email ɗinka, kan misali yanzu ga na wannan da suka misali a ce wanda shine email ɗina. To a ce wannan shine email dina, gashi na an bukaci na saka password, to sai ce 01234567 wannan shine password na, sai ce sign in. Zamo mutum yayi sign in, to ka riga ka samu komai naka, baka da bukatar shi ya samu abin da yake da bukata, kai din da ka samu abin da kake da bukata. Abin da zaka yi kawai sai koma tab ɗinka ta baya, gashi nan za ka koma wancan tab ɗin naka ne. Idan ka koma tab ɗinka sai ka zo ka zuba victims ɗinka. Da victims na guda 3 ne, amma yanzu gashi ya zama guda 4. sai ka je ma victims. Da ka zama victims za ka ga wanda ka nema shine daga ƙasa, gashi nan ga IP address ɗin shi, sannan ga email ɗin nan gmail.com, sannan kuma ga password ɗin shi, gashi nan kamar yadda yake a sama, gashi nan kowane da IP address ɗinsa, ga kuma username ɗin, ga password ka samu. Abin da kake da bukata ka garin da ya zuwa email ɗinsa, sai ka je ka canza password ɗin da kake so kawai
idan ma wasa kake masa sai ka dan wahala da shi, amma ni ban koya wa mutum dan kawai ya zo ya cuci wani ba. Yauwa babu ruwa na, kawai dan neman ilimi aka tsara. Na gode. Na haka da Allah ai subscribing sannan kuma ai sharing ai like.